شدت به البلاغة لطاقتها المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا كرما أما بعد يا أخوة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله. Allah ya haɗa mu wannan gari mai tarin albarka garin dandin mahi garin sunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan rana mai albarka ta ranar Attanin wadda ta daidai da 14 ga watan Zulqa'ada hijirar mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443 ba don komai ba sai don walimar dan uwa da Allah ya albarkaka da rayar da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babban malamin mu malam Usman Shehu Ture ta Allah ya kara mu rayuwarsa albarka ya riga yayi wa'azi ya kare isharar da zan yi tunda munasaba ce ta aure ana ran mu dan yi ishara game da aure yana can Allah madaukaki yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله سبحانه وتعالى يقول ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا yana cikin ayoyin Allah abin da yake nuna ma girman Allah da daukakar Allah da buwayar Allah an khalaqa lakum min anfusikum azwajan ya talitta muku daga kawunan ku ya talitta muku ma'aurata ba a yi ta wani jinsi daban ba shine min anfusikum azwajan li taskunu ilaiha don ku samu natsuwa zuwa gare ta wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama Allah ya sanya kauna tsakaninku da jinkai ashe wannan yana nuna ba a auren wanda ba a so ba a cewa wani ka yi hankuri ka auri iyata ko ko wance ki yi hankuri ki auri ɗana ko abokin mahaifin ki dake a'a Allah madaukake ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama aka sanya kauna tsakaninku da jinkayin juna kana son ta tana son ka kana tausanta tana tausan ka shine wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama Allah ce inna fi zalika game da irin haka la ayatin liqaumin yatafakkarun akwai ayoyi akwai abin lura ga mutanen da suke masu tuntuni da ayoyin alqur'ani masu amsar sako a sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashe wannan yana yi ma ishara in zaka aurar da diyarka zauna ka tantance ka tattauna da ita tana son miji tana so a aurar da ita in zaka yi aure duba da kyau ka darje kana son ta tana son ka ayi aure wannan shine sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai annabi Muhammad kamar hadisin Abdullahi dan Mas'ud Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da hadisin manzon Allah ya kira tarsashin samari cewa ku yi aure Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare mu yace ya ma'asharar shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj manzon Allah ce ya ku tarsashin samari abinda manzon Allah ke ishara nan duk wanda adda iko daga cikin ku ya je ya aure ashe wanda yana nuna ni annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah cewa wannan sunna ce ta annabawa ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ba Allah ya faɗi irin wannan cewa ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية wato saboda zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fiji da shi sama da kowa da mutane da aljannu ba wanda Allah ka so kamar annabi sallallahu alaihi wasallam in an kawa manzon Allah jifa'i Allah ka mai da martani mushrikai sun ka dora yada maganganu suna jefa mu manzon Allah miyagun maganganu haka su ma yahudawa suna jefa mu manzon Allah miyagun maganganu cewa mun ga aure da yake ya zai ce shi ya aure mata fiye da hudu ya ce al'umma ce hudu za su aura ko yaushe yayi aure ya koma karawa sai Allah madaukaki ya mai san musu martani Allah ya ce wala kada arsalna rusulan min qablika hakika mun aika manzanni gabanin ka ba gare ka an ka fara balle bakin wuta ya mutu ga hannunka wala kada arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zuriya muka sanya musu mataye ma'aurata da kuma zuri'a in dai yin mata da yawa abin zargi na to akwai annabawan da sun yarda da su kuma matan da sun ka aura sun hina da yawa ya an kai musu zargi waɗannan annaba ba ashe kenan hasada ta kiyayya ta suke yi da kai ko ba za su iya komi ba don haka cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istada minkum al-ba'ata duk wanda ya samu iko daga cikin ku in ji manzon Allah fal ya tazawwaja je ya aure menene kalmar ba'a take nufi malamai suka ce muqratun nikah iya daukan lalura ta aure kana iya ce wane kana iya gamsar da matar kana iya aikin da zaka rike gidanka wanda bai iya rike mata
baya yin aure ba a cewa a yi shan giyar kusu a'a in ka yi ta mutuwa ɗaya za ka yi Allah ta yi wanda yake da iko ya yi aure to manzon Allah ko ya faɗa mana fa'ida ko bai faɗa mana ba mu mun yarda don idanu da muke bin manzon Allah amma saboda manzon Allah ya ƙara baka natsuwa sai annabi ya ce fa innahu aqaddu lil basar shi aure ya fi runcewa ga gani in dai kana da imani kana da aurenka to Allah me na zama bakin titi kana waige da idanu kamar sabon barawo babu wani magana zama bakin titi ana ƙara sallar isha'i ka shige gida don babu wata hira da za ka yi wani wuri a gida ake son ka yi hira ko matarka in dai kana wuce bayan isha'i ba wurin wa'azi ba ba wurin wani abu na addini ba da kana wuce bayan isha'i ya kamata ta kai ƙararka cewa mijina baya dawowa bayan an yi sallar isha'i ina son a bincika ina yake zuwa wa ya ce ka zauna bakin garka ita za ka zauna ku tattauna inda Allah ya ga dama sai a saka cikin gida a kulle a ce ita za ta fita amma an ka sanya ka kai ne shugaba gare ta tana cikin gida ba ta iya fitowa ko garka sai da umarninka don bi za ka koma wa dandali kana hira don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji shi ya kiyayewa ga al'aura to manzon Allah ya san duk wanda an kai ana samu wani ya ce wallahi shi bai da dama bai samu iko ba bai na kaza manzon Allah ce wa man lam yastadi wanda bai da iko bai iya rike matar ko kuwa yana iya rike matar amma bai iya gamsar da ita saboda rashin lafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa alaihi bis sawmi ina umurni ne da azumi ya ku ahlus sunna wal jamaa baka da zarafin yin aure kana buƙatar ka yi aure babu hali manzon Allah ya baka formula je ka kama azumin Attanin da Alhamis Allah zai buɗa ma hanya ta yin aure don ba yadda za a yi manzon Allah ya faɗi magana ta faɗi banza don haka manzon Allah ce fa alaihi bis sawm kamar kana so ka san me fa'idar azumi manzon Allah da yake shine likitan likitoci zai ce fa innahu lahu muja'un domin shi azumi zai zama daddaka ba manzon Allah na nuna in mutum na azumi shawa ba ta kama shi ba ana nuna karfin imani baya bari ma ka hikaito shawar ballantana ka wahal da rayuwarka ballantana wani abu ya faru gare ka don haka ya ku samari wanda duk bai da iko na yin aure ya yawaita yin azumi kai hatta matar da zaka aura bayan manzon Allah ya ce ma ka zabi ma'abuciya addini to manzon Allah kuma bai ce kawai da ka ji kana son wance aje a auren ma da ita ba manzon Allah nuna ya zo ka gane ta gar da gar ka gane ta sai dai ba da kai sai ita ba sai ita ba a tare ta da hanya a ce ina son ganin ki a'a kake tsaya duk wanda ya tare ki ga hanya kake tsaya ka je ka ga mahaifinta ka gaya mai ko ka ga kanin ubanta ka gaya mai na ga diyarka wance kuma ina da bukata da in aure ta ka yi min izini in zo sai ce in an jima ka zo kana zuwa sai ya kira wani ya ce ku je da kai da wancan hira za a yi yau sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba a tura yarinya da ita da karamar yarinya ko da bacci ba a tura ta babba ko yatta ta ba a turawa da mace kwadagi aka samu ko wanda ko kana ko Allah in dai da gaske aure ka taho da bi Allah ya taho tare da babanta in dai hira arziki ta ba a yi tare da uba haka sai ya zauna ku gaisa ku yi komi ba ya gani za ta samu ba wanda ta samu niqabi in ma ta sawo sai ta cire niqabin in ta sawo safa ta cire sai zan bata da mamuta a yi cikin safa bayan an yi malaman fikihu babi an gare su ma'ana ka zo neman aure an yi magana an yi komi bayan an kare ko da an haka ma ita ashe wallahi kuturwa ta kuma riga an daura aure kai matsayin mai kawo ka aura shin zaman ta kuturwa baka sani ba yana walwale aure ko bai walwale to wannan yasa manzon Allah ya walwale matsalar tun kafin ayi aure manzon Allah ya ce idza khadaba ahadukum almar'ata idan dayan ku yana neman wata yana son ta da aure fa in istada an yanzura minha ila ma yad'u ila nikahiha falyaf'al in yana da ikon ya kalle ta zuwa ga abin da ka ja ne zuwa ga aurenta manzon Allah ya bada dama cewa ya aikata ya ku ahli sunna wal jama'a kan ka ce to ka aga kana dibinta a ce kaza a'a yanzu ana son ka diba fa in istada an yanzura minha daga bakin manzon Allah yana da ikon ya kalle ta ila ma yad'uhu ila nikahiha zuwa ga abin da ka ja ne zuwa ga aurenta ma'ana shi dai wannan tayi bai ta burge shi manzon Allah ya ce ka tsaya ka diba da kyau yanzu dibin da zaka yi an halatta ma in dai mi zaka yi in aure zaka yi ashe wannan yana nuna ahli sunna wal jama'a islamiyya ku take to kana iya sawo dan bulugul marami dinga ka fake gehe kana dibawa in ka duba za ta wucewa kai haka amma
Allah ya san abin da aka yi cikin zuciya in ba auren ɗayan mutane za ka yi ba shi ko wannan kallon kashi Allah zai ba shi inda niyyar aure kake annabi ya ba da dama a diba haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna ba haka wani sahabi ya zo shi ma ya faɗa manzon Allah ya ga wata yana son ya aure ta ma'ana ya nemi wata an ba shi labarin ta sai manzon Allah ce a nazarta ilaiha ka gane ta kala la ya ce manzon Allah annabi in don gani ban gane ta ba annabi ya ce a'a ta ka gane ta kuna fahimta ma'ana manzon Allah na cewa ka diba ka gani ba a cewa wani diba min in tayi min ya diba ma ai abin da kai ma ba shi kai mai ba tsakanin ku da Allah ka zo ga shago zaka ga shadda kala 10 wadda ita nika so wadda ita wani kaso wadda ita wani kaso kuma wallahi ko da waccan ta yi wadda in dai ita wani kaso to don shi in aka ce kai tarifi me ake kira so kuna fahimta me ake kira ni so ta'arifi mahi kusa kamar a ce me ake kira kyau bahaushe zai gane wannan a ce to Allah yi muna bayani wace irin mace an mai kyau in kana son ka ba da takaitaccen bayani bil ijaz sai ka ce wadda haka so wannan wadda haka so duk a game yan matan dandin mahe gaba ɗaya ka hasanta ita ɗaya da rusuru ko da kuma sun hita saboda ita Allah ya gyara to manzon Allah sai ce ka je ka diba to in ma an yi auren annabi bai barka kara zube ba sai manzon Allah ce ita ta rike sirri kai ma ka rike sirri kada ka je ka yi sirri da matarka ka je tana hudi gidan makauta haramun ne a sunnar manzon Allah shi ma hadisi ne ingantacce hadisin Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare yadda da wannan sahabin hadisi ne da Imam Muslim ya fitar Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sharran nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyama mafi sharrin mutane masauki ranar alkiyama a wurin Allah in kana son ka san wanda a cikin bala'i wanda a cikin hukuma wanda a cikin azaba daga bakin manzon Allah sai manzon Allah ya ce rajulun yubli ila imra'atihi wa tubli ilayhi thumma yanshuru sirraha mutumin da zai je ya biya bukata zuwa ga mata ta ita ma ta biya bukata ta zo yana bada sirrinta akwai mazajin da suke irin wannan kaskancin ka je kana bada labarin sirrin aurenka wannan manzon Allah ya nuna kana cikin waɗanda sun kai kowa mummunan matauki kai sai da takkai manzon Allah in kana da mata biyu manzon Allah ya shar'anta ma dole na kai adalci tsakanin su adalcin nan a wurin sutura a wurin zama a wurin mu'amala abinda kawai abba a ce kai adalci ba shine wurin saduwar aure wannan kan ba dole na yadda aka yi wannan sai an yi wannan ba amma duk wani abu da za a yi raba daidai za a yi a ina manzon Allah ya nuna haka shi ma hadisi ne na Abu Huraira hadisi ne ingantacce Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi Imam Ahmad ya fitar da hadisin hadisi ne hasan wal hasan al ma'ruf ruqan wa qadar rijaluhu la kasahih al tahara Imam Abu Huraira yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man kanat lahum ra'atani famala ila ihdahuma duk wanda adda mata guda biyu nan ba maganar mai mata kai ko ba da kai ake ba ra'atani wanda adda mata guda biyu famala ila ihdahuma ya karkata zuwa ga guda ita yar gaban goshi ita ta azawa gaban mota duk abin da ake so sai in an faɗa mata akwai masu wannan ko babu yana da mata biyu amma in guda na son ayi wani abu sai ta zo wurin guda ta ce to Allah ya toki makamin shi to ranar alkiyama manzo Allah ce ja'a yawmul qiyama zai zo ranar alkiyama wa shaqqu ma'il sashe ne guda ya zube ma'ana in ka ga mutum da shanyayyen kafa da shanyayyen hannu alkiyama yana tiya yana haka to mata biyu an gare baya adalci tsakanin su ashe manzon Allah ya nuna ai adalci ko bai nuna ba duk dai wannan ishara akan ni cewa zamantakewa ta aure manzon Allah ya nuna ka zama adali ba a samun adalci sai da makarimul akhlaq manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi shi ma ingantacce yace akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan mafi kammalar mu'minai imani duk ka tara mu ga mu a ce kowane mu'minina manzon Allah ce to wanda yake zama mai kammalallen imani shine ahsanuhum khulqan wanda yake kyakkyawar dabi'a tsakaninka da abokanin zamanka akwai dadin zama suna mu'amalanta ka mu'amala mai kyau tsakaninka da iyalinka akwai mu'amala mai kyau sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda an mafifici daga cikin ku shine mafifici a wurin iyali ne to ni ko na fi ku alkhairi a cikin iyali na ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna wanda an mafi imani cikin mu'minai shine wanda yake kyakkyawar dabi'a to cikin masu kyakkyawar dabi'a wa khiyarukum li nisa'ihim manzo Allah ce zababi a cikin ku shine wanda an zababi a wurin mata ne duk sunnarka duk gauninka in an ka je gidanka an ka tambaya ta ce wallahi dan bala'i na
da ya shigo shuri kuta yake shi hida ma in ya iskoci yake bai kwanci kasa ya hakoma saboda bala'i ba ahli sunna bare haka kusan akwai ɗan bala'i in ya samu gogaggan ahli sunna ta sha qur'ani ta sha hadisi tana biyayya to shi duk abin da an kai nuna yake an bata mai rai missa saboda kuka ta kaza tana roƙo ne don Allah shi hankuri saboda ta sha hadisai cewa kace da tawa mijinta abinda mala'ikun Allah za su la'anata to kai ko ka ji tsoron Allah akwai ranar kin dillanci duk yadda kai yi mu'amala da iyalinka Allah zai tayar da kai ya tambaye ka don haka manzon Allah cikin wani hadisi yake cewa ma min shay'in asqalu fi mizanil 'abdi yawm al-qiyamah ba wani abu da ya fi nauyi ya sikeli ranar alkiyama kamar min husnul khulq kamar kyaukyawar ɗabi'a a same ka kana da ɗabi'un ƙarai mu'amalar ka da iyalinka mu'amala ce mai kyau kun san akwai wanda tsakani ne da yan uwa ne ba su shiri da wane da kane ne da sauran mutanen gidansu wai gaba yake yi da su don Allah wannan ya gane sunna ko da suna kiyaya da kai kai ka kyautata musu haka sunnar manzon Allah ta nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ta mana irin wannan ishara ya ku ahli sunna wal jama'a ba inda zaka samu rayuwa ingantacce ka ji ka samu natsuwa sai ka koma gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don shi manzon Allah yake nuna ma ita rayuwa ba cewa akai sai na samu kuɗi ba in ina da talauci ban cikin daɗin rayuwa a'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce kada aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qannahu Allah bima ata kada aflaha hakika ya rabauta wani da manzon Allah ce man aslama wanda ya samu kai ne musulmi wallahi gata na Allah ya ma ka zama musulmi da Allah bai ma gata ba da yanzu ba musulmi hake ba ar ne kake ka mutu ka shiga wuta kuma ka dawoma wuta Allah ya yi ma gatance ka zama musulmi ko cikin musulmi kuma mabiya sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka yi Allah ya yi ma kada aflaha man aslama wa ruzika kafafan an ka azurta shi kada ran kada hal bai hambare da kuɗi ba yadda za su shagaltar da shi daga ibada daga zuwa wa'azi galibi za ku ga idan mutum ya bunƙasa gane yake ya hikar ya zo wurin taron wa'azi haka ne ko ba haka ba to sai Allah ya barka kada ran kada han baka bunƙasa ba kuma lalurar ka bata gagare ka ba don yana cikin mafi hadari ya zai in za ka ce wani sai ka zo garkar wani wannan musiba ce bala'i na don shi manzo Allah yake cewa kada ablaha man aslama wa rizqa kafafan wa qanna Allahu bima atahu Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi abin da kake samuwa naira 1000 naira 500 Allah ya sa zuciyarka ba matattata ba kana iya zuwa kai ga aiki kai kasuwanci kai aikin gwamnati ka je kai lalura gidanka to ka gode ma Allah manzo Allah ce ka rabauta don Allah ya wadatar da kai da abin da Allah ya baka yana cikin kaskanci ka dora zuwa kana barace ka kada girmanka ka kada girman addininka ka kada girman al'ummarka haka wani hadisi shi ma ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ishara akan akwai wasu abubuwa da an yi masu duk abin da aka yi Allah ya yi masu ne aka yi ka zo ma Allah da addini cikakke manzo Allah ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi azafiriha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi duk wanda ya waye gari daga cikin ku yana amintacce a cikin gida ne a cikin garin su ba ka tunanin ka shige gida a sallama ma a ce ma bismillah ka ce su ana su ce barayina babu tashin hankali na kamun barayi ba ka tunanin ka tashi da dandin mahe zuwa zamfara a tare ka a kame ba ka tunanin ka tashi da dandin mahe zuwa sakkwato a tare ka a kame man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi yana da lafiya ga jiki ne wai kana da labarin yanzu da kake ganin kamar Allah bai ma komi ba wani na can kwanci asibiti miloniya na amma bukata ta da za a bashi lafiya a bashi duk kuɗi ne da gidaje ne a bashi da lafiya shi da ya gode ma Allah da ka Allah ya baka lafiya ya baka hankali ya yi ka ahadu sunna amma ga kanan sallah ma ta gagara ba a ganin ka hamsu salawat a masallatai yan unguwarku duk mutumin da in an ka tambaya cikin garin dandin mahe ba a san masallacin da yake salloli ba in ya zo bi dan mata a sunnar manzo Allah ba a bashi mata idan mutum ya nemi diyarka ko ya nemi kaunarka in kana son ka san mutumin kirki na tambaye shi unguwarsu ya ce ma cikin garin dandin mahe ga unguwarmu so ka tambayi limamin wannan unguwar to Allah wani nake tambaya kana gani ne salloli ya ce ta gaskiya da sati yana zuwa sallar subahin so guda dan nan sai ka sa mai jan biyu daga komi mukami ne komi dukiya ce komi matsayi ne don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mu'afar fi jasadihi wa inda huqutu yawmihi a wuri ne akwai abincin rana guda kai talaka da kake ganin ba ai ma ba to manzon Allah ce in dai ka waye gari kana da aminci a cikin gidanka kana da abincin rana guda manzon Allah ce faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha kamar an bashi duniya da adonta kamar a ce duk bankunan duniya
mallaka kana akwai abubuwa na baiwa da Allah ya yi ma waɗanda da za ka kalle su kai ma za ka zama kanka wa'azi don shi malamai suke kokarin jan hankalinka wallahi in kowa bai ji tsoron Allah ba kai ya kamata ka ji tsoron Allah me yasa za ka ji tsoron Allah saboda kallon kanka kai kanka ka san wa'azi kake ga kanka domin ka san akwai wanda ranar da ya faɗo duniya ranar ya koma yana cikin kabari akwai wanda shi kuma ya fara tahiya yana rarrafawa a cikin gida amma ya faɗi ya mutu ashe kai kayi latti kai yanzu ga ka shekara 17 18 20 25 30 amma baka shirya komi ba yanzu plan ɗinka wai dan nan zuwa shekara kaza kake son kai gida iri kaza kai kaza amma in an hakoma gidan manzon Allah baka san kowa ba don Allah babu abin kunya ka tar da matasa ka ce su faɗa masa habban manzon Allah guda 10 da Allah ya ba bushara da aljanna duk wanda ya faɗi ga naira 10,000 kana mamakin baka mamaki ka zo don Allah in akwai hilin kwallon cikin garin da dimma ka fara da gobe ka zo da naira 10,000 hilin kwallo ka ce don Allah ina son magana minti biyu duk wanda ya faɗa min mutane 10 da Allah ya ba bushara da aljanna ga naira 10,000 mutum da kake tsammani ya ce suna kai 20 to amma don Allah ka zo ka ce kana son a baka kowane club ka lisa club guda 3 ko guda 2 ka ce kana son a baka best 11 na Real Madrid da Barcelona da Allah babu abin kunya mutum ya san dukkanin players na Real Madrid ya san na Barcelona ya san na Arsenal wai bai san sahabban da Allah ya aiko masa certificate na aljanna tun a duniya ba wai jiran ya kai a tashi aljama kuma a rake shi a kai shi aljanna in ka daga da shi nan ka tambaye shi don Allah yaushe manzon Allah ya fatahu Makka wannan asamin din ya kamata ku rinka yin irin wannan misali wani ya ga wata yar beautiful gidan ku ya tura ce Allah ta ne in gaishe ka wanda ce babu ko bai zo nan yaushe an kai fatahu Makka wannan irin wannan tambayoyi ya kamata wani kuma in ya zo sai ka tambaye shi manzon Allah wace shekara ya yakin Badar wace shekara an kai yakin Uhud yanzu don Allah wanda bai san waɗannan ba kai ka san wallahi da ka bashi da yakka wuta dai ka kai diyarka don ka san jahilina na kashi da gatari يعلمون ظاهرا الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أنا لما يكاو آية Allah yana siffanta kafirai ya ce ya alamu da zahira min alhayatin duniya sun san zahiri na rayuwar duniya inda za ka tambaye su ya siyasar America take ya ta Ingila take ya ta Faransa ya siyasar Najeriya take za su yi analysis su ce kudancin Najeriya muna tsammanin kaza da kaza wani ya fi karfi arewacin Najeriya wani ya fi karfi a jihar Sokoto muna tsammanin wani ya fi karfi ya alamu na zahira min alhayatin duniya Allah ce wa hum anil akhirati hum gafilun amma game da lahira rabkana nuna jakkaina duk ya kare ma analysis na kasashen duniya ka dawo gidan manzon Allah ka ce mai kana son ya tattauna ma game da matsala kaza bai san komi ba sai ce ustazu da Allah wannan harka kuta ma'ana shi yana gwada ma cewa ya bashi kaya ne daga gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ku al'umma duk abin da nake muku ishara da ni da ku dukkanin mu dauki littattafan mu don Allah in aikin gona kake cikin garin da Mahi in aikin gwamnati kake yi in dan kasuwa kake don Allah ka wa kanka nizam ka wa kanka tsari da sahiba za ka fita ba sai ka zo makaranta akwai malamin da kai yadda cewa cikin garin da Mahi ya iya Qur'ani malam wani ya iya hadisi malam wani ya iya fiqhu ka wa kanka wannan kakka zo alkiyama kai ta hawa zomo duniya ka taho da gudu ka koma da gudu ka zo ka zauna da malamin cewa a karamaka Allah na fahimci bai iya karatun alqur'ani ba don Allah ina son kafin in fita kasuwa in zo ka kama koya min karatun alqur'ani minti 30 mu kare in wuce na fahimci ban iya fiqhu ba ina son ka koya min don in san addini na in sanya ni ka sallah don Allah baka jin kunya ka zo ka yi sallah wallahi in ka fiyar da wani karkuki ko kai an ka ce ka bashi maki ba za ka bashi ba kaga mutum yayi wani kusumbi kai tunanin shin noma na yake ko turke saboda bai koyi sallah ba zuwa ɗaya yayi ga masallaci yadda ana yi shi ma ya kwaka kawai shi gadon musulunci yayi in kana son ka gano ba a iya addini ba kakka bari sai jibi gobe in Allah ya kai muna rayuwa samu wani masallaci cikin garin Dandin Mahe zo ka yi zaune da buta ka kamar arwalla haka ka kalli yadda mutane ka arwalla don ka gano akwai matsala kuma wallahi duk wanda bai iya arwalla ba in ya shekara 100 yana sallah wahalar banza ta yi don haka kamata yayi ka yi kokari ka samu wani malami don Allah abin kunya na neman ilimi ka samu malami a karmaka Allah don Allah ina son ka gwada mai ya manzon Allah ya arwalla dauki ga mutanen ya gwada ma ga yadda manzon Allah ya kai annabi ba wanke hannun dama so uku yake wanke hannun hagu so uku ba
ba haka annabi kai ba, game su ya kai tare ya wanka. Haka hadisai suke nunawa a Buhari, a Muslim, a Musnad na Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, dukkanin littafan da suka kawo dauki hadisai ingantacci na manzon Allah da suka kawo magana akan arwalla. Manzon Allah yana game hannuwa tare ya wanka sau ɗaya kenan, ya koma gamewa ya wanka sau biyu kenan, ya koma gamewa ya wanka sau uku. Kana iya yi sau guda. Ashe kaga wanda ya wanke hannun dama sau uku, ya wanke hannun hagu sau uku, sau nawa yayi? To bai irin arwallan manzon Allah ba. Wurin kurkurar baki annabi yana ɗiba ruwa na ya kurkura ya shaƙa ya dace da kamfatar da ya kurkura da ita ya shaƙawa. Ashe in ka zo ka ɗibi ruwa ka kurkura ka koma kurkurawa ka koma kurkura so nawa kai sai ka koma da ruwa ka shaƙa ka dace ka shaƙa ka dace ka wallahi wahalar banza ta hade. Saboda mi saboda maganar manzon Allah man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata aikin da babu umurninmu daga ciki annabi ba shi yayi ba, ba shi ya ce ai ba, ba a yi tabbatar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa huwa raddun ay mardudun ilayhi. Ko wani ya ce ma ta yi wallahi wahala banza ta kai. Wani zai ce to wasu malamai da sun kai ijtihadi sun kai kaza, sai a ce to cikin su wayi kure. Manzon Allah ga wani yayi, ga wani sahabbai sun karwaito yayi, mallan wani ya ce ana yin kaza, faɗa mu da wanda ya kuskure. A'a, juya mu shure ka. Abin da ya kamata mu sani, ka koyi arwalla irin ta manzon Allah. Ka zo malamin ya koya ma sallah ga yadda ake in an zo, ga yadda ake du'a wa istifta, ga yadda ake kame hannuwa. Manzon Allah ce inna ma'ashara al-anbiya, dukkanin mutarsashin annabawa umirna bi ta'jili fidina wa ta'khiri sahurina. An umurce mu da jinkirtar da budin bakin mu, ma'ana da gaugautar da budin bakin mu da jinkirtar da sahur din mu. Wa anna da'u aymanina ala shama'ilina fi salat. Manzon Allah ya ce an umurce mu da aza daman mu akan hagun mu a cikin sallah. Ma'ana manzon Allah ya ce dukkanin mu annabawa rungume hannuwa mu. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi. Ashe me ake so a nuna ma? Rungume hannu sunna ta ingantatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san irin jilsatul istiraha, kar ka zauna ka zama wani ba gidaje a cikin addini. Wallahi babu ba kauye kamar wanda bai san addini ba. Ka san komi ba ka san addini ba, kai abba kauye. Kuna fahimta? Amma ka san addini ba ka san kowa ba duniya, manzon Allah dai ka sani, kai a dan birni a wurin Allah. Ya ku al'umma musulmi, duk da lokaci yana tahiya, amma abinda nika so yi muku ishara don Allah mu koma mu gyara addinin. Mu koma mu gyara addinin mu ka'ida, musamman malaman aqida da malaman fiqh akwai abin da suke kira muhasaba, abin da ake kira al-muhasabatul nafs, hisabin rayuwa. Sannan su kuma su ce akwai abin da ake kira mujahada. Manyan malamai in suka zo wurin wannan sai su ce abin da ake nuhi an ya'lamal mar'ul muslim, mutum musulmi ya san cewa ya san mi wato ita wannan duniya mi ka zoyi kasuwanci, siyasa, aikin gwamnati, mi ka zoyi ibada ka zoyi. Wannan ibada da ka zoyi, to tun da ita ka zoyi me ya kamata ka yi? Sai su ce wajibi na ga mutum an yanzu ila al-fara'id al-wajiba ka nazari tajiri ila ra'si mali. Mutum shi kallo zuwa ga farillai sallolin da Allah ya shar'anta ma guda biyar, don Allah ka cika su. Wani irin kallo za ka yi? Ka nazari tajiri ila ra'si mali, irin dibin mai dukiya ga uwar dukiya. Duk mai hankali cikin garin da dimma in yana da jari, don Allah yana kula uwar dukiya tana nan ko ba ta nan. To in kana kula uwar dukiyarka ya hincanta ka kula da sallolin da Allah ya wajabta ma, ka kiyaye su ko ba kiyaye ba? Azumin da Allah ya wajabta ma, ka kiyaye irin na manzon Allah ko ba kiyaye ba? Shine an yanzura ila al-fara'id al-wajiba ka nazari tajiri ila ra'si malihi wa yanzuru ila an-nawafil, yayi kallo zuwa ga nafilfili ababin da ba farilla ba, ka nazari tajiri ila arbahi za'ida ala ra'si mal, kamar dibin mai dukiya gariba da take karuwa ga uwar dukiya tai. Don Allah mai hankali cikin ku in yana sana'a yana kallo ana cin riba ko bai kallo? To in kana kallo ana cin riba ka kalla tsakaninka da Allah, ya sharabin ka da yin azumin Attanin da Alhamis, ya sharabin ka da yin qiyamul layli, ka tashi cikin dare ka yi koda raka'a biyu, ka fasa ma Allah kuka, Allah ka haramta yin ƙarya nayi, ka haramta yin giba nayi, Allah nayi kaza ina tawassuli da sunayenka, ya Allah ka gafarta min. So nawa ka yi wannan? Don Allah ka yi kokari yau ka fara wannan, ka tashi cikin dare ka fasa ma Allah kuka. Wa yanzu ila wato mutum shi kallo zuwa ga bannar da yake ilal ma'asi wa zunub, kamar mi kal hasara fi tijara, yayi kallo ga sabon da yake da zunubai kamar hasara ga kasuwanci. Summa yakhalu bi nafsihi sa'atan fi ahli kulli yawmin, ya kadaita a cikin sa'a guda ya zanka ce yau ba ha kwana sai ka dauki awa guda kai mi kawa kanka hisabi. Fa in ra'a naqasan fil fara'il, in ya ga bai cika farillai ba, Allah ya wajabta yin salloli cikin jami'i. Yau sallar la'asar ta kunce bai ba cikin jami'i yayi ba.
mi zai yi shine ya fashe da kuka yayi da na sani. Manzon Allah cikin hadisi ya ce duk wanda sallar la'asar ta kunce mai misali ne kamar wanda ya hasarar iyali ne da dukiya ce. A ce ka dawo gida an yi gobara gidanka ya kone iyalinka sun kone baka hita da komi ba, shi an misali wanda bai samu sallar la'asar ba haɓa yi sallar la'asar ba bai samu cikin jam'i ba. Don Allah so nawa ka yi hasarar sallar la'asar. Don haka in mutum ya ga akwai matsala sai ya yi ya yi da na sani, shine mutum ya zo ya yi da na sani ya dora zuwa ga abin da ya wuce. Kuma wannan bisa ga ka'ida na ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الله أكبر. yake ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ku wadanda kuka imani ku tsoron Allah. Mun karɓa ko mu karɓa ba sai Allah ce wal tanzur nafsu ma qaddamat li gadin, rayuwa ta kalla mi ta gabatar dan gobe ba gobe talata Allah ka nuhi ba gobe alkiyama. Ka ɗauki cewa inda za a wayi gari yau ka mutu ka wayi gari cikin kabari to Allah kana da amsar da zaka ba Allah. Allah ya turo ka duniya ka rayu baka iya sallah ba baka iya arwalla ba baka gane komi ba, matsalolin da muke fuskanta ba halin da aka ciki yanzu sai dai mu yi ta addu'a. Umar dan Haddad Allah ya kare yadda da shi yana cikin abin da yake faɗa yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kawunan ku hisabi kahin a yi muku hisabi. Kamata yau ka ɗauki biro da takarda kahin ka kwanta ka yi tunanin tun da asuba zuwa yanzu salati nawa kawo manzon Allah, istighfari nawa kai, nafila raka'a nawa kai, ka lisa waɗannan don kawa kanka hisabi. Sannan ka tuna ƙarya nawa kai, an bugo ma waya kana gida ka ce wallahi baka gida ka hita, wani ya neme karancin kuɗi kana da su ka ce wallahi baka da su, kai ƙarya kuma kai rantsuwa. In ka lisa wani rana guda, ka lisa wani kwana biyu, ka lisa wani kwana uku, ya kuma al'ummar musulmi duk da lokaci na tafiya abinda muke roƙo wannan gari Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara mai albarka. Dattawan wannan gari Allah ya ƙara musu lahiya, matasan da suke gwagwarmaya wurin ɗabbaka sunnar manzon Allah Allah ya karfafa su. Musibu da muke jin suna faruwa a waɗannan wajajen muna roƙon Allah ya kuranye su, Allah ya kuranye su. Mutanen da Allah ya amshi rayuwarsu muna roƙon Allah ya karɓi shahadar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an kashe ta sanadiyar kariyar jini ne, wani ya zo yana son ya halaka ka kai hita don ka bada kariya an kashe ka manzo Allah ce kai shahada. Haka wanda an kashe don kariyar dukiya ce yayi shahada. Muna roƙon Allah bayan Allah da Allah ya karbi rayuwarsu a wannan gari Allah ya karbi shahadar su. Mutanen da sun kai musu ta'addanci Allah ka tona musu asiri. Suna da rabon shirya Allah ya shiryar da su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. A wayan gashin tituban a yankin kuna zuwa